ma shi ba ma fa. Me ke faruwa? Ya danna subscribe. Wannan jambutin da yake kasa da alaman karrawa. Kuma kai liking. Kai liking and share. Three mosquitoes comedians. Yawwa, baba bari mu je makarantar nan. Salamu alaikum. Ya baba na ganka da cokali hannunka da leda ka. Kai baka da labari. Me ke faruwa don Allah? Za a yi auren DJ Don S wato Muktar. Wani DJ don S da? Wato Muktar DJ zamanin nan. Okay, DJ nan? Wanda yake zama kusa da babban masallacin nan? Shi wallahi. Uwa ya sa. Za a aure sa on 31. 31st. Kun san ina za a yi? Ai na don Allah za a yi. Za a yi auren nan a Sabon Gari. Opposite Imam Malik Islamic Education Center. Ba wannan kare ba fa. In an gama wannan akwai wani abu wai ana kira reception. Wato akwai wani bayan wannan akwai wani abun da bature ke fada wato wai dina. Ana nufi cin tuwon yamma. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.